Jama'a assalamu alaikum. Sanarwa ta kungiyar jam'iyyoyi masu goyon bayan gwamnati a wannan rana ta Laraba 26 ga watan Yuli 2023 mun tashi cikin abu na bakin ciki shine yunkurin tsaida demokrasiya da kuma juyin mulki da wasu 'yan ɓarurin wasu mutane na cikin wanda suke tsaron da shugaban ƙasa suke niyayi don dai cimma wani burinsu na su kaɗai ba burin al'umma ba. ta hanya wadda kusan sai ce hanya ce ta kashin kai wadda tun da asuba sun yi garkuwa da shugaban ƙasa da iyalin shi hatta da ministan cikin gida wanda ke wanda a yau yake kwankwariya na ministar na tsaron ƙasa. Babu wani ɗan Niger wanda ke kishin demokrasiya wanda zai yarda da wannan babban na da wannan neman hannun mai da agogo baya da kuma neman mai da ƙasanmu baya da taɓarɓarewarta. Ƙasanmu tana cikin wahalwalu musamman maganar tsaro da harkar ta'addanci da kingin matsaloli. Kenan a yau ba lokacin da wasu bane za su neman su mai da ƙasanmu baya. Sabida haka ungun jam'iyyoyin siyasa na masu mulki sun yi tir da Allah wadai, muna tir da Allah wadai da wannan neman ta zama tsaye, kuma muna kira ga wa'annan sojawa na su komo bisa hanya. Sannan muna musu kashedi da duk wata barazana na neman yin kashin gilla ga shugaban ƙasa ga iyalin shi. Muna kawo da jaddada goyon bayanmu 100% ga shugaban ƙasa zaɓaɓɓe shugaba Muhammadu da goyon bayanmu ga dukkan kingin jami'an tsaro na ƙasa wa'anda suka tsaya bisa kan tsari da tafarkin demokrasiya da tafarkin jamhuriya. Mun yi na'am kuma mun ji daɗi yadda ƙasashen duniya ga baki ɗaya suka yi tar da Allah wadai da wannan yunkurin kishin gillan. Muna kira ga dukkan 'yan ƙasa ga baki ɗaya, kaf ga baki ɗaya 'yan ƙasa magoya bayanmu ga dukkan masu kishin demokrasiya na su hito kwansu da farkwatar su a ko'ina don su tir da Allah wadai da wannan barazana da kuma neman wannan muguwa hanya ta karya ƙasanmu. Muna kira ga wa'annan sojawa su dubi ƙasanmu, su tausaya ma ƙasanmu, su dawo bisa hanya wadda ita ce hanyar gaskiya. Wa'annan makamai da suke rike da su makamai ne wa'anda suke rike da su bisa kan zuba da dukiya al'umma gabaki daya. Allah ya kare demokrasiya. Assalamu alaikum.